Abuti na ako kung matinatunggong na niya ang Kurano. May kalma, siyugaban niya ang Arnold West. Kapuma, siyugaban, Pangala Library na North West at Masawala. Dr. Uchi, naman na University, kapag kitara na suanan, ang jarida, assalamu alaikum. Wannan ziyara ta yau ziyara ce ta musamman ziyara ce ta nuna cewa aikin nan na wannan jami'a da ya durkushe tun wajen shekara uku da suka shige kenan kamar yadda muka alkawari duk manyan ayyuka za mu kokari mu kammala su domin amfanin al'umma a wannan guri kuma domin amfanin yan makaranta na wannan university. Mun za ka da ku kun ga aiki ya dawo domin gwamnatin jiha ta saka musu kuɗi su masu wannan aiki a wannan gida. Saboda haka za mu ci gaba da ba su kuɗaɗe domin su kammala waɗannan manya-manyan ayyuka da office da laboratory da kuma ɗakin ɗaukar lecture manya-manya guda biyu da workshop domin a tabbata wannan university ta dawo wannan guri na dindindin a cigaba da aikin da jami'a. To kuma yanzu ga shi mun zo sabon library wacce gwamnatin tarayya ce ta ba da wannan kuɗi ta ɗan wannan nauyi ga gini ya yi gini ga kujeru an sa abinda kawai ya rage a sa wato littattafai domin ɗalibai na wannan jami'a su fara amfani da wannan guri. To saboda haka tun da wannan kuɗin gwamnatin tarayya ne dole ne mu gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yi yunkuri ya taimakawa wannan jami'a aka yi wannan katafaren gini da kuma sauran kujeru da na'urori wanda aka riga aka sa cikin wannan gini. Dama dai kun san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hanyar da ta hau daga Maiduguri zuwa Kano shi ma kusan shekara huɗu kenan wannan hanya ta durkushe domin ƴan kwangila ba a biya su ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya biya su yanzu idan an je za a ga ana aiki wannan hanya. Akwai kuma hanya ta Western Bypass ita ma kusance shekara uku kenan ko shekara huɗu tunda aka wannan aiki ya tsaya shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da kuɗi yanzu ana da wannan ana aiki dare da rana.